الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya bamu ikon haduwa a darasin mu na tafsiri a wannan masallacin Al-Amin Islamic Foundation a yau muna ranar 11 ga watan Ramadan shekara 1441 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya dace da ranar 4 ga watan 5 2020 daidai a yau za mu tashi a suratul shura insha Allah a farkon sura na'am الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم عين سينقاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهم والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Allah madaukakin sarki a wannan sura ta shura bismillahir rahmanir rahim ya bude wannan sura kamar yadda ya bude wasu surori da muka zo cikinsu da wannan harufa guda biyu hamim da kuma harufa guda uku ain sin qaf an kira wannan sura da suratul shura li ish'ari ayatiha bi dhillati ad-dunya wa 'izzati al-akhirah wannan sura tana dauke da sako na kaskantar da duniya ba bakin komai take ba da kuma ɗaukaka na gidan lahira sannan kuma da siffofin wato manemanta siffar maneman duniya da siffar maneman lahira sannan mutanen da suke neman duniya zukatansu za su haɗu akan wani abu tare da manufansu daban-daban ne amma idan suka haɗu akan wani abu sai kaga sun zama abu ɗaya domin ganin ƙimar wannan abin wannan irin sakon yana daga cikin manufofi na alkur'ani mai girma domin nuna mutane cewa yin abu don lahiransu da kuma taka tsantsan da rayuwar duniya wacce ba ta da tabbas wannan yana daga cikin sakonni da Kur'ani ke isarwa mutane a ko da yaushe wannan sura dai sura ce makkiya amma an ce akwai wasu su ayoyi da ba na makkiya ba in akwai bukata za mu yi bayani bi izinillah Allah madaukakin sarki yana cewa hamim ain sin qaf Allahu a'lam bi muradihi bi hataini alkalimataini Allah shi ya barwa kansa sani da wa'annan kalmomi guda biyu da ya ambata a farkon suran nan Allah ya ce kadhalika hakan nan ne wato wannan sabuwar magana ce domin haƙƙaƙa manufa na saukar da alqur'ani hakan nan ne yuhi ilaika Allah madaukakin sarki shine ke saukar da wahayi gare ka yuhi ilaika wa ila alladhina min qablika Allah wanda yake aiko da wahayi zuwa gare ka da kuma manzanni da suka shude gabaninka shine Allah yuhi ilaika an ambaci manzo sallallahu alaihi wasallam da bashi sako tare da shine karshen manzanni saboda shi ake magana da shi kai an yi ma wahayi to yadda aka yi maka haka aka yi da manzannin da suka shude kamar yadda Allah madaukaki ya nuna
a cikin ɗaya daga cikin surar yana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan. A can ya ambata da annabi nuhu alaihi salam shine farkon manzanni, sannan gangara ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka, sannan aka ce wa ma wasana bihi musa ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Nan kuma yazo yace anan kuma subhanahu wa ta'ala yace kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allah, kamar yadda Allah ya wahayin Qur'ani zuwa gare ka haka ya wahayin zuwa annabawa da suka shuɗe gabaninka. To ya ake yin wahayi zuwa ga manzanni? Hadisi ya tabbata daga ummuna Aisha radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ire-iren saukan wahayi zuwa gare shi. Wani lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji kamar wani ƙara ne na wato kamar sarka ne akan dutse ake bugawa, yana jin ƙara. Wannan kuma shi ya fi tsanani a cikin nau'in wahayi da yake zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin Aisha tana cewa naga annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi yana sauka gare shi a lokacin da ake tsananin sanyi, amma gumi na sauka a jikinsa. Haka ake masa wahayi. Wani lokacin kuma mala'ikan zai zo ya siffantu da siffa na mutum ya yi magana da shi. Wani lokacin kuma zai ji sautin mala'ikan amma ba tare da ya ga siffansa ba a zahiri. Haka kowanne annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masa, amma wanda ya fi tsanani shine wanda zai ji wannan sautin. Ko da annabi yana tsaye zai nemi zama, in yana kan dabba ma saboda nauyin wahayin dabba za ta nemi ta gurfana. Haka ake masa wahayi. Akwai sahabin da suna zaune da annabi sallallahu alaihi wasallam, cinya annabi yana kan cinyansa, yadda suka zo kusa da kusa da ake saukar da wahayi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi ya ce na ji kamar gwiwa na zai fashe, yadda ya ji nauyin cinya annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce kadhalika, hakan nan ne yuhi ilaika wa ila alladhina min qablika, wanda yake wahayi zuwa ga gare ka da annabawan da suka shude gabaninka shine Allah al-aziz mabwayi al-hakim mai hikima cikin abin da ke gudanarwa cikin halittunsa. Lahu yana ga Allah ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da cikin ƙasa duk na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abida, mulki na Allah ne, ba wanda yake mulkan su sai Allah, halitta na Allah ne, ba wanda ya halicce su sai Allah, sannan bayi na Allah ne, ba wanda yake wato bautar da su sai shi subhana. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa nashi ne, wa huwa al-aliyyu, Allah shine madaukakin sarki, al-azim mai girma subhanahu wa ta'ala. Na'am. Takadu samawatu yatafattarna min fawqihin, ya kusa wato sammai su tsatsage daga saman halittu, wato sama saboda tsoron Allah da ganin girman Allah ta kusa ta faffashe, ta kusa ta tsatsage. Me yasa? Saboda aliyyil azim, ga mabuwayi mai girma din nan, saboda jin tsoron girman Allah sun kusa su tsatsage su faffashe. Kamar yadda Allah madaukake ya nuna cewa waɗanda suke bauta wani Allah da suka riki wani abu, sai sama ta ji tsoro, ta ɗauka abu zai same ta. Allah ya ce takadu samawati yatafattarn min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, sai Allah ya ce an da'u lirrahmani walada. Sama ta kusa ta tsatsage, duwatsu sun kusa su gangaro su fado zuwa ƙasa. Na'am, ƙasa za ta tsatsage, za ta farfashe, za ta yanke. Me yasa? Saboda an ce Allah yana da ɗa, an da'u lirrahmani walada, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah bai cancance shi a ce ya rike ɗa ba. Anan kuma yace takadu samawati yatafattarna min, wato samai sun kusa su tsatsage min fawqihinna, daga sama da gare su. Sannan kuma wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi, mala'iku suna tasbihi, suna matsarkaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yastaghfir, na'am, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna masu godewa Allah subhanahu, suna masu tsarkaka shi subhanahu wa ta'ala. Wa yastaghfiruna liman fil ardi, sannan suna nema wa halittun da ke cikin ƙasa gafara. Ay yas'aluna al-maghfirata, suna neman gafara li dhunubi man fil ardi, ga zunuban waɗanda suke cikin ƙasa, saboda bayi ne masu zunubi, mala'iku suna neman mana gafara. Wannan ba so ɗaya ba, ba so bi ba, alqur'ani ya kawo irin waɗannan mala'iku. Akwai wanda suke nema mana gafara, akwai wanda suke wato alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bi wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna nema wa mu'mine gafara, suna wato neman Allah ya yafe mana kurakuranmu,
tun mu ba mu nemi yafiya ba, a nuna mana cewa dukkan mu bayi ne na Allah, abin da ya haɗa mu duk bauta ne, saboda haka suna jin abin da muke ciki. wa yastaghfiruna liman fil ardi ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Ala ku saurara, inna Allaha lalle Allah fa huwal ghafuru, lalle shine sarki mai yawan gafara, arrahimu mai jin kai. Allah muke rokai gafarta mana kuma ya ji kanmu. Na'am. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. Allah maɗaukake ce wallazina takhadhu min dunihi awliya'a, sannan kuma wa'annan da suka ɗauki wasu ababai na bauta koma bayan Allah, na takhadhu min dunihi suka riki wasu ababai koma bayan Allah, awliya'a wato masoya, majibintan lamuransu, masu taimaka musu, masu ba su kariya, masu biya bukatunsu. Allah ce Allahu hafizun alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai tsaro a kansu. أي رقيب على أفعالهم يحفظ أعمالهم ليجازيهم بها يوم القيامة. الله ينكي أيوكا زود يساكا مصر تاشين قيامة. الله شيني ولي المؤمنين، الله ولي الذين آمنوا. الله شيني ولي المؤمنين مجب من شل مرنسو ما يباسو تيمكو saboda haka yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri, yana fidda su daga cikin duhu daban-daban, duhu na jahilci da kafirci da shirka da bid'a ila nuri zuwa hasken imani da kadaita Allah. Sannan kuma Allah ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kamar haka Allah ya ce wa'annan da suka dauki wasu ababai suna bautawa, to wannan ababan da ake bauta musu ba su kai komai ba, da ake neman agaji a wajensu, arziki a wajensu, neman lafiya a wajensu, wannan duk ababai ne da ake neman su a wajen Allah. Allahu hafizun alaihim, Allah shine mai tsaro a kansu subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ma anta alaihim bi wakil, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka zamanto mai lamini a kansu ba, ba a wakilta ka ba domin ka tsare su akan abin da suke aikatawa. Kamar yadda Allah ya ce innama alaikal balagh wa alaina alhisab, kai isar da sako ne naka, bincike kuma namu ne. Wa kadhalika hakan nan auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, muka aiko maka, muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, qur'anan alqur'ani abin karatu arabiyyan da harshen larabci, litunzira ummal qura, don ka gargadi uwar wato alqaryu, ma'ana makka, ummal qura bi ma'ana ahli makka, kai wa mutanen makka gargadi, domin nan aka saukar da alqur'ani. Wa man haulaha, da kuma garuruwa na daura da makka, ma'ana kasashe na duniya kenan. Wa man haulaha mu ma mun shiga cikinta. Alqur'ani ya sauka a makka, amma ya zamanto kitabun alami, littafi ne na gama duniya gaba daya. A duk inda ake musulunci a duniya da qur'anin ake ihtikam. Allah ce ka yi wa mutanen makka gargadi da waɗanda suke daura da makka. Wannan ya nuna addini yana tafiya ne da karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar a Makka da Madina, sahabbai sun karantar a wasu sassa daga kasashen, amma kuma yau duniya ta ko ina zaka ji Allah ya ce, annabi ya ce. Wa tunzira yawmal jam'i, sannan kuma wato mun yi maka wahayin wannan alqur'ani ne don kai wa mutane gargadi yawmal jam'i, ranar gamuwa, shine yawmal qiyama, alladhi taqunu fihi al-fadiha a'zam, wato jin kunya mafi girma a wannan rana za ta faru. Li'annahu yujma'u fihi al-khalaiq, za a gama halittu gaba ɗaya a tattaro su. Wanda yayi wato damfaransa da zambansa da barnansa a kudancin duniya, sai ya gudu arewacin duniya, ya je ya bace ya zauna. Wannan ran tashin kiyama sai kaga Allah ya hada shi da wanda ya zalunta. Yayi aiki ya wuce, sai ga aikin ya zo. Shi yasa aka kira ɗaya daga cikin sunayen wato tashin kiyama yawmut talaqa, ranar saduwa, ranar gamuwa.
mutum zai gamu da aikinsa, zai ga sakamakonsa. Zalimi zai gamu da wanda ya zalunta, wanda aka zalunce shi zai gamu da wanda ya zalunce shi. An ce an kore ka daga aiki, ashe sunanka yana nan a cikin voucher, kai baka sani ba. Ka je ka zauna a gida ana ta kwashe albashinka da sunan kana nan, har lokaci ritayanka ya zo kuma aka rubuta aka shigar kayan ritaya. To dai ran tashin kiyama sai kaga tilin albashi na ibada an tara maka, sai ka ce wannan daga ina ne? Sai a ce watannin da aka ce ka yi aiki kai kuma an ce an kore ka, an ɗebi albashin, yau ga ibadansu ne aka tara aka biya ka. Wannan abu ne mai sauki a wajen Allah. Ran tashin kiyama babu kuɗi babu zinare, aiki ne. In kana da mai kyawu za a saka wanda ka zalunta, in baka da mai kyawu kuma za a ɗebi zunuban wanda ka zalunta a lafta maka. Shine Allah ya ce yawmal jam'i la raiba fi, don kai gargadin wannan rana ta gamuwa wanda yake la raiba fi, babu shakku ciki ba kokanto. A ran tashin kiyama kuma fariqun fil jannati, wani sashin na'am fariqun fil janna, wani bangare suna nan gidan aljanna, wa fariqun fis sa'ir, kuma wani bangaren suna nan cikin wuta. Allah ya kare mu da kariyarsa. Haka nan tashin kiyama abin da zai faru kenan, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Babu wani gida na uku, kowa zai yi abin da zai yi a nan duniya. Wasu sun yadda akwai aljannan suna neman ta da gaskiya, wasu sun yadda akwai aljannan amma ba su neme ta ba, wasu kuma sun neme ta ba ta hanyar da ya kamata su neme ta ba. Da wanda bai nema ba, da wanda ya nema ba da hanyar da aka ce ya nema ba, dukkan su tababbu ne. Wanda zai tsira shi ne wanda ya nema ta hanyar da aka ce ya nema, wanda ya bi Allah, ya bi manzannin Allah cikin sakonnin da Allah ya ba su, to wannan su ne za su samu tsira. Amma an ban da su, duk wanda ya kame to da kame zai kare. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na'am. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. Allah maɗaukaki ya ce walau sha Allah, da Allah maɗaukaki ya so la ja'alakum ummatan wahida, da ya ga dama zai sanya ku zamanto dukkan ku al'umma ce guda ɗaya, ahla dinin wahidin imma ala millati tauhidi aw ala ghairi, ko dai ku zama akan al'umma ta tauhidi, dukkan ku zama masu la ilaha illallah, babu wani wanda yake tarayyantar da wani abu zuwa ga Allah a kusa ko nesa, babba ko karami, da ya so ya sa kun zama haka. In ya ga dama kuma duk sai ku zamanto batattun, ba shiryayye ko ɗaya, ba wanda kuma zai iya samar da shiryar. Ganin daman Allah ne, ikonsa ne, wanda yana gajiyar da tunanin ɗan adam, sai dai mutum ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Allah yana so mu yi addini, yana so mu zama masu tauhidi, baya so mu yi kafirci, amma da ikonsa ya halice mu, ya ba mu hankali, ya ba mu dama na zaɓi, na zaɓen abin da mutum zai yi. Ya nuna mana hanyoyin kuma. Hanyoyin nan, wato in ka dace da dacewa na asali, sai mutum ya miƙe ko da ya karkata. Wanda kuma bai dace ba a dacewa na rashin dacewa na asali, sai kaga ya dinga tafiya akan karkatan har ya gamu da Allah. Allah ya aiko da manzanni, ya baiwa mutane hankali su zaba da kansu. Yace wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Anan an nuna dan adam kana da mashi'a, kana da ganin damanka, kana da zabinka,
kaga wannan yayi maka ka dauka, wannan bai yi maka ba kar ka dauka. An baka dama in lokacin sallah yayi ka tashi kai alwala kai sallah don ka imani da sakayya tana nan, sallarka tana jiranka. An kira sallah lokaci yayi kace a'a bacci yafi dadi. Wani jahili ne da aka ce masa as-salatu khairun minan nawm, wai sai ce kullun jarabna shibna, wai duk sun jarraba sun gani, yayi sallan ya gani, wai yayi baccin ya gani. Saboda haka yanzu ba sai an gaya masa as-salatu khairun minan nawm ba. To mutum yana yin haka zai gamu da Allah. Idan ya gamu da Allah, ai kana iya ka tashi ka je sallan ko ba wani abu ne danne ka ba, kai ka kwanta, to ga sakayyar baccinka. Kai da ka yanke baccinka da daɗin baccin ka tashi ka je masallaci cikin duhun dare ko cikin zafin rana ko cikin tsananin sanyi, kai kuma ga ladanka. Kaga ba a zalunci wanda aka bashi zunubi ba, kuma ba a fifita wanda aka bashi lada ba. Dukkansu suna da dama a duniya, wannan yana da daman yayi sallah yayi bacci, wannan yana da daman yayi bacci yayi sallah, duk gashi nan. Wannan shine subhanahu yake cewa walau sha Allahu da Allah ya so la ja'alakum ummatan wahida, da ya sanya kun zama al'umma guda daya. Walakin sai dai yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah madaukake yana shigar da wanda ya so shigar da shi cikin rahmarsa, sai yassare masa. Na'am, wanda Allah ya so shi da alkhairi to sai yassare masa tafarkin shari'a, tafarkin karban wato hanyar imani, sai mutum ya shiga. Wadh-dhalimuna, amma kuma su azzalimai ma lahum min waliyyin wala nasir, ba su da wani waliyi majibincin lamarin su mai kare su mai taimaka musu, babu shi inji Allah. Am ittakhadhu min dunihi awliya, shin ko dai sun dauki wasu waliyai ne kuma bayan Allah? Suna da waliyai, wane waliyina ne, wane ma wannan waliyina ne, wancan ma wannan ne waliyina, wannan man la haula lahu wala quwwa, ba su da ƙarfi ba su da iko. Mutane ne kamar ku, ko dabbobi ne ba su kai ku ba, ko itatuwa ne ba su kai ma dabbobin ba, kuka ce su ne majimintan lamuranku. Wannan in ka shafa shi za ka samu alkhairi, wannan in hatta wani ko dabba ta yi masa fitsari ko wani abu zai ɗauka zai samu arziki. Mutum ya yi imani da irin wannan, to shi kenan ya ci gaba akan wannan ɗin gwargwadon imaninsa, sakayyarsa tana jiransa. Wani kuma mutum yake gani wannan in na zo in na sa kaina ya shafa na dinga samun alkhairi ne, ran da bai shafa kaina ban samu alkhairi, to kaga ya shiga uku. In na ga kuturu ban samu alkhairi, in na ga wane ne zan yi kaza, ni wane zai yi min kaza, wannan duka ba aikinmu ba ne. Allahu huwal waliyu. Am ittakhadhu min dunihi awliya, duk wani wanda zaka ce zai baka shi ma yana da bukatanka. Duk wanda kake bukatansa shi ma yana da bukatanka, ko yau bai bukace ka ba gobe zai bukace ka. Ka dogara da wanda shi kullun shi ake bukata, shi bayya bukata. Allahu ahad, Allahu samad. Allah shine daya, Allah shine wanda ake nufa yayin da ake bukata, kuma kowa Allah din ya isar masa. Wane ne Allah bai biya masa ba? Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, daga dukkan abin da kuke tambayansa yana ba ku, yana ba mu fiye da abin da muke tambayansa. A darasin baya mun faɗa, akwai wani yaron da aka haife shi ne yana ƙarami, ya roki Allah, Allah ya sa ya yi kafa ya tafi. Ba a babu, kawai lokacin ya tafi yayi zai tafi, lokacin magana yayi zai yi magana, lokacin cin abinci yayi zai ci abinci. Ba roka muka yi aka bamu ba, hannaye, kafafuwa, idanuwa, harshe, kunnuwa, waye roki Allah ya bashi wa'annan abubuwan kafin a bashi? Ba mu roka ba, shine wato yana ba mu fiye da ma abin da muka tambaya. Saboda haka Allah shine waliyinmu, Allah shine majibincin lamurranmu, ya san alkhairi kafin ya same mu, ya san ba daɗi kafin ya zo mana, in mun roke shi zai ansa mana. Yaushe za mu mutu shine ya sani, a ina za mu mutu, a wani hali za mu mutu shine ya sani, in mu mutu menene makomarmu shine ya sani, ya san farkonmu, ya san tsakiyarmu, ya san ƙarshenmu. Yanzu wannan ba shine ya cancanta mu ɗauke shi waliyi ba? Saboda haka fallahu huwal wali, Allah shine waliyi. Anan muna nufin waliyi wato wanda dai duk abinda kake tinkaho da kake nema zaka nema a wajen shi, Allah shine kadai. Ba wanda zai so ka aka masoya kamar Allah, ba mai baka kamar Allah, ba mai kare ka kamar Allah. Wannan shine alwaliyul haqiqi.
fallahu huwal wali wa huwa yuhyi al-mauta subhanahu shine mai rayar da matattu da suka mutu wa huwa ala kulli shay'in qadir sannan shi mai iko ne akan dukkan komai wa matalaftum fihi min shay'in sannan kuma duk wani abin da kuka samu sabani cikin wani lamarin kuka samu sabani fa hukmuhu ila Allah ta hukuncin sa yana ga Allah na'am wannan kamar tamhidi ne shimfida ce ga ayoyin da za su zo a nan gaba za mu ji ayoyin da aka shar'anta mana addini to abinda muka samu sabani ba kowa ya tafi da nashi ba kowa ya je ya dogara da abinda ake garinsu ko yaren shi ko zuciyarsa ko malaminsa ko yawan mutanensa a'a wa makhtalatun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah hukuncin sa yana ga Allah Allah ya ce zalikumullahu rabbi wannan shine ubangijinku wato Allah shine ubangijina alaihi tawakkaltu ga Allah na dogara wa ilaihi unib kuma ga Allah din zan koma kamar yadda ayar an-nisa Allah madaukake ce ya ayyuhallazina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila fa in tanaza'tum fi shay'in idan kuka samu jayayya munaza'a ni na ce wannan ne mai kyau ka ce wancan ne mai kyau a wannan ya fi lada wancan ya fi lada a wannan ne da zunubi wannan ba zunubi a wannan ne halal wannan ne haram shikenan muka yi musu sai me ya kamata mu yi ba kowa ya tafi da nashi ba a'a mu koma ga alqur'ani mu koma ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam mu fassara a alqur'ani a fassaran da magabata suka yi mu fassara a sunna a fassarar da magabata suka yi wannan muna nufin ayoyi na hukunci ayoyin da ake ɗaukan sha'anin addini amma ayoyin da suke magana akan lamurra na halitta na duniya wannan zai yi yau da gobe zai sa mutanen baya su zo su gano wasu abubuwan da mutanen da ba su gane ba wannan yana faruwa wannan shine mu'jizar Qur'ani ba ta karewa dan amma ba wai a cikin ayoyin sallah da azumi da zakka da haji da sauransu wai na hukunce da haramtar giya da sauransu a ce wai a wannan ne za a zo a samu wani sabani ko wani abu za a gyara wannan babu shi kuma duk za a tsaya ne a fahimtar magabata wajen haramtarwa sai dai abin da zai zo ya faru a baya wanda zai zamanto akwai illa jami'a baina wannan da wancan na gaban wannan kuma sai a shiga babin kiyasi sai a kiyasta wani abu da aka sabantar da kuma wanda ayoyi suka yi magana a kai sai a duba wannan zai ɗauki wannan gurbin wannan zai ɗauki wannan gurbin a bisa wato illar abu ko rashin illarta amma wajen shari'a wajen ka yi abu kaza kana da lada ka yi abu kaza ka shiga aljanna wannan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ya wadatar Allah ya samu gani na'am فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم Allah madaukakin sarki ce fatirus samawati wal ardi shine mahalicin sammai da kasai wato daga babu Allah ya kirkire halittansu ja'ala lakum min anfusikum Allah ya sanya muku daga rayukanku ma'ana daga jinsinku anfusikum anan ba wai a ranka aka cire ba a'a daga jinsinka daga irinka azwajan mata Allah ya halitta mana matanmu a jinsinmu a irinmu mu mutane kaga wannan rahama ce matarka mutum ce irinka kana ganinta tana ganinka kana magana ta fahimce ka tana magana ka fahimce ta ka ba ta umarni ta yi ka hana ta ta hannu ta aike ka kaje ta sa ka ka kawo wannan wato rahama ce daga Allah na'am idan da zai zamanto matar mutum ba jinsinsa ba ne za ka ga akwai tashin hankali ina waɗanda suke cewa wai suna auren aljanu ɗan adam kenan
wai zai zo ya bada makudan kuɗi ko a damfare shi a ce za a kawo masa matar aljana ya aura. Akwai wanda aka tafa dambaransa ko aka zo aka ce za a kawo masa matar aljana ya aura, har aka tafi da shi bakin kogi, aka aje wata yarinya wai ita ce aljanar a bakin kogin, za a je a tattauna ya aure ta. In ya aure ta ya gama kuɗin cewa. To idan aljana ce matarka, kaga ba ka ganinta, ita take ganinka. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, ban ma ganin su. Kawai sai ka ji kakarar motsin wani abu, in ka firgita sai ta ce mai gida ni ne fa. Haka kullun haka za ku zauna. Kana kwance sai ka ji an taba ka ce me wannan? Ya za ka san ita ce ko ba wata ce? Kaga ba zai yiwu ba. Haka idan ka ce dabbobi ne, kaga jinsin mu ba ɗaya bane. Kai kana magana, su ba sa magana. Kai ka san mai daɗi da mara daɗi, su ba su sani ba. Amma Allah ya sa matanmu daga jinsinmu ne. Wannan ba karamar rahama bace daga Allah. Yana kirga mana ni'imar sa yake cewa fatirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Ya sanya ku matanku a jinsinku. Wa min al-an'ami azwajan. Hakan nan abin nan dabbobi su ma suna nan da nasu jinsin, matan su a jinsin su. Kowa ya tafi daidai. Kowace dabba kuma tana haihuwa da irinta. Kai dan adam kana haihuwa da irinka. Wannan rahama ce. Kuma Allah ya sanya wato tarewa da mace na jinsin ɗan adam ya sha bamban da tarewa na jinsin dabba. Dabba tarewanta da jinsinta gariza ce, halitta ce da Allah halicce ta da ita, amma ba don tana jin daɗi ba ne, ba don tana samun natsuwa ba ne, ba don ta san ƙimar abun ba ne. A'a, kamar fitra ce ta numfashi, haka aka yi mata. In akwai mace a kusa da ita, in lokacin barbara yayi za ta yi barbaran, kuma a samu wato jinsin zuri'arsu. Allah ya ce subhana yazra'ukum fi, Allah yana halittan ku, yana yawaita ku, yana halittan ku a wannan jinsin ku da jinsin ku kuna haihuwa, dabbobi da jinsin suna haihuwa. Haka Allah subhanahu yake yin ku. Laysa kamithlihi shay'un, Allah madaukaki babu wani abu mai kama da shi. Wa huwa as-sami'ul basir, shi mai ji ne sannan mai gani ne. Wannan yankin aya laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wato ka'ida ce cikin manyan ka'idoji wajen sunayen Allah da siffofinsa a bangaren tauhidi. Akwai littafin da rahimahullah al-Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ya rubuta al-Qawaid al-Muthla na sunayen Allah da siffofinsa. Ya kawo wannan aya a gurare don tabbatar da cewa duk wata siffa da Allah ya siffanta zatinsa da ita tana tare da wannan ka'idar. Allah yana ji, to laisa kamithlihi shay, shi yasa yace laisa kamithlihi shay'un, Allah babu wani abu mai kama da shi, babu kamar shi. Kaga an kore kamanceceniya tsakanin Allah da halitta, wannan muttafaqun alaihi. To kuma sai aka tabbatar wa Allah siffofi, don wa'ancan sun ce laisa kamithlihi shay'un, suka tsaya sun kore duk siffofi daga Allah. Wasu ji in ka ce Allah yana ji, to ai mutum ma yana ji. Aka ga an kawo kamanceceniya. Wani kuma zai ce sami'un bila sam'in. A'a, gashi na Allah ya faɗa wa huwa sami'u al-basiru, yana ji yana gani. Jinka daban na Allah daban, ganinka daban na Allah daban, zuwanka daban na Allah daban, hannunka daban na Allah daban, daidaituwar Allah daban, daidaituwarka daban. Kowace aya a tafi da ita, a kowace siffa a tafi da ita karkashin wannan aya. Yanzu idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ya hukunci na tashin kiyama, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, da hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka, sai a ce kudrarsa ce, iradarsa ce. Allah ne ya ce zai zo ya yi hukunci tsakanin halittansa. Wani irin zuwa? Sai mu ce laisa kamithlihi shay'un, zuwan Allah ba ya da misalin komai. Allah ya daidaita bisa al'arshinsa sama da arshi, da wace irin daidaituwa ba a tambaye ka ba a ce ka yi wannan tambaya ba, yin tambayan mabid'a ce. Ka ce ka yadda wace iri, laisa kamithlihi shay'un, daidaituwan Allah babu irinsa. Shine aka ce kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi dhalik. Duk abin da ya faɗa tunaninka Allah sabanin wannan ne. Kai ka yadda ba bincike, Allah ne ya faɗa ayatu sifati amiruha kama ja'at min Allah ar-risala fa ala ar-rasuli al-balagh wa alaina at-tasdiq.
Allah aikin da ya yi shi ne isar da sakon, ya aiko da manzansa, manzo ya kawo mana sakon, mu kuma wajibinmu mu yi imani. Babu bincike, ba me yasa, ba ya yake, inda abun ya shafi zatin Allah. Don in baka san zatin ba za ka iya sanin siffar ba, ba mu san zatinsa ba, ba za mu iya sanin siffansa ba. Allah ce wala hituna bi shay'in min ilmi, halittu ba abin da suka kewaye cikin ilimin Allah sai abin da Allah din ya so, abin da ya gaya mana mun ji mun yadda, ba bincike. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah shi mai ji ne sannan kuma mai gani ne. Subhanahu wa ta'ala yana cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wannan ma karkashin wannan ne. Madaukake ce lahu maqalidus samawati wal ard. Yana ga Allah maqalid, matattara, taska, ma'ajiya na sammai da ƙasai duk na hannun Allah ne. Mafatihul arzaqi wa khaza'inul mulki wal malakuti din na Allah ne. Mabudan dukkan kofofin arziki na hannun Allah, din nau'ukan arziki, arzikin lafiya, arzikin wadata, arzikin iyali, arzikin 'ya'ya, arzikin kwanciyar hankali, arzikin gasunan duk irin arziki da Allah yake bayarwa, maqalid nasu suna hannunsa subhanahu wa ta'ala. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah maɗaukaki yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama cikin bayinsa da falalarsa, sannan kuma ya ƙuntata wa wanda ya so daga cikin bayinsa. Wani Allah ya buɗa masa, in ka ji abin da yake da shi ma za ka yi mamaki. Wani kuma Allah ya ƙuntata masa, in ka ji irin rashin da yake ciki ma za ka yi mamaki. Wani samun baka taɓa jin irinsa ba, wani rashin ma baka taɓa jin irinsa ba. Amma Allah duk ya san su, kuma da ganin damansa ya yi su. Wanda aka bashi ba don ana son shi ba, wanda aka hana shi ba don an ƙi shi ba, sai dai an jarrabi talaka ne da mai kuɗi, an jarrabi mai kuɗi kuma da talaka. Kai mai kuɗi za ka tausaya wa talaka ne, kai talaka za ka yi haƙuri ne da irin halin mai kuɗi. Allah yana jarraba mu ne. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ya buɗa wannan, ya kuntata wannan. Wanda aka buɗa masa, wataran shi ma sai a kuntata masa. Wanda aka kuntata masa, wataran shi ma a buɗa masa. Rayuwar kenan. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Innahu lalle shi Allah bi kulli shay'in alim, ga dukkan komai Allah yana sane subhanahu wa ta'ala. Ilimin sa ya kai wa dukkan halittunsa. Na'am. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا
Allah subhanahu yana cewa shara'a lakum min ad-dini, kuma Allah madaukakin sarki ya shar'anta muku daga addini ma wasa bihi nuhan, abinda yayi wasicin sa ga annabi nuhu alaihi salam, wallazi auhayna ilayka, kuma da abinda muka yi wahayinsa zuwa gare ka na alqur'ani, wa ma wasaina bihi ibrahima, hakan na abinda muka yi wahayinsa ga annabi ibrahim muka yi masa wasiya da shi, wa musa da isa ibn imran da musa ibn imran da kuma isa dan maryamu alaihi salatu wassalam. wannan abinda Allah ya shar'anta na wasiyan menene shi shine an aqimud dina wa la tatafarraqu fi. wannan ita ce wasiyar Allah, ma'ana ku tsaye da addini, ku riƙe addininku ku haɗu a kai, wala ta tafarraku fi, kada ku rarrabu a kan addininku. wannan shine wasiyan da Allah ya wa'annan al'ummu gaba ɗaya. da mun ji cewa Allah maɗaukaki ya nuna cewa duk abin nan addini abin da aka yi saɓani zuwa gare shi ne, wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. to yanzu hukmuhu ila Allah din shine Allah ya fayyace anan. Allah ya shar'anta muku abin da yake so na addini a harshen annabi Nuhu alaihi salam, a harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a harshen annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, harshen annabi Musa alaihi salatu wassalam, harshen annabi Isa alaihi salatu wassalam. wannan annabawan su ne wanda ake ce da su ulul azmi minar rusul, wanda aka ba su daraja fiye da sauran annabawan. duk suna da daraja, a cikinsu aka zaɓi wayannan guda biyar aka ce to su kuma sun fito daban, a biyar ɗin kuma aka ce sallallahu alaihi wasallam ya fito daban. Allah ya ce shar'a lakum min ad-din, wannan shine shari'a da Allah ya shar'anta, kamar yadda Allah ya ce kadhalika yuhi ilayka, na'am, kamar yadda Allah ke cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilay annahu la ilaha illa ana fa'budun, kamar wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. wannan shine abinda duk annabawan suka zo, al'umma ta hadu an aqimud dina, ku tsaye da addini da kadaita Allah wajen bauta, wala tatafarraqu fi, da dai kada ku rarraba akan addini. addini shi ɗaya ne, in kaga an rabu ba addinin aka raba ba, an rabu ne da addini, ya kamata a gane. wannan ya ce shi ne, wance ya ce shi ne, wayancan su ce su ne, za ka ga sun rabu, za ka ce an raba addini. a'a, an rabu da addini, ba addini aka raba ba, addinin bai taɓa rabuwa. addinin yana tsaye, gashi nan Allah ya ce an aqimu dina wala tatafarraqu. kaga kudin ne aka ce kada ku rarraba, Allah bai ce wala tufarriqu ba, bai ce kar ku raba addinin ba, addinin bai rabuwa. a ku ne za ku rabu, don addinin Qur'anin sa yana nan bai rabu ba, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan ba su rabu ba. tun daga ran da annabi ya zo da addini, aka tambaye shi game da musulunci, ya ce islam shine shaida ba wanda ya cancanta da bauta sai Allah, kuma ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da azumin ramadana, da aikin haji. yana rayayye kirga rukunan nan guda biyar har zuwa yau da muna 1441. rukunan musulunci sun zama hudu ne? ba su zama ba. sun zama shida ne? ba su zama ba. nawa suke? biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. a ce kenan addini bai rabu ba. rukunan imani suna nan guda shiddansu, ba su rabu ba. sai dai mutane ne suka rabu, da waɗanda suka rage daga cikin rukunan addinin, da waɗanda kuma suka ƙara a cikin rukunan addinin, kaga su ne suka rabu da addinin. wannan shine hakikanin lamarin. saboda haka idan muna so mu haɗu kai, al'ummar musulmai al'umma ce ɗaya, al'umma ce tsintsiyin maɗaurinki ɗaya. Allah ya ce wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu. ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, ko kuma qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. duk azo a zama abu ɗaya. haɗin kai abu ne mai kyawu, amma wani irin haɗin kai? za mu haɗa kai ne ƙarƙashin dokokin Allah da manzo. kowa ya watsar da son zuciyarsa, kowa ya watsar da abin da annabi bai karantar ba, sai kaga al'umma ta zama ɗaya. amma ya za a yi kan al'umma ta haɗu? wani yana ganin ƙur'ani ba da ƙima a wajen shi. ƙur'ani izo 60 wanda nan ne muka dogara da shi cikin addinin, yana iddi'a'in musulunci, yana cewa yana da abin da fi alƙur'ani. me za ka ce da wannan?
yana da wanda ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam, me za ka ce da wannan? Ko kuma wani ya zo ya ce shi bai yarda da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba, me za ka ce da wannan? Kuma duk ana kiran kai da sunan musulunci. Saboda haka Allah ya shar'anta mana, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasana bihi ibrahima wa musa wa isa me an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi. Ku tsaida addini kada ku rarraba, a daina rabe-raben kawunan mutane, kar a kawo abin da babu shi cikin addini, a bar mutane su yi sallan su biyar, su yi azumin su, su yi zakkan su yi hajjin su yi biyayya ga iyayensu, su kula da haƙƙin iyalansu, su yi addu'o'i da salatai da azkar irin yadda annabinsu ya koya musu. Kada a dinga kawo mana wasu mutane a tura su a sa su, wannan shine kaza, wannan ma shine kaza, wannan yana da matsayi kaza a wajen Allah, wannan in babu shi duniya za ta yi kaza, wannan irin su kaza ne a duniya, wannan injiwa hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce mu tsaye da addini kada mu rarraba. A can mun wuce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Annabi ba ruwan shi da waɗanda suka raba addini. Anan kuma Allah ya ce kada ku rabu akan addini. Kabura 'alal mushrikeena ma tad'uhum ilayhi. Yayi nauyi, yayi girma me abinda kake kira mushrikai zuwa gare shi. Kace a bar ababan da ake rike su a koma ga Allah kadai, kar a canfa, kar a ce ga wanda zai kawo arziki, kar a ce ga wanda zai kashe, kar a ce ga wanda zai talautar, duk wannan a ce Allah kadai. Wannan kabura al mushrikin, yayi musu girma. Me yasa? Ka kira su zuwa ikhlasi da ifradil ibadati lillahi subhana. Allahu yashtabi ilayhi man yasha. Allah madaukake yana zaba zuwa gare shi wanda ya so zaben shi, wanda Allah ya so shirye da shi sai zabe shi, ya shirye da shi ga addinin sa, mutumin sai ya samu sauki kuma ya karbi addinin, ya bauta wa Allah ba tare da ya damu da zargin mai zargi ba, ko yaban mai yabo ba, ko mai hana shi ko mai bashi ba, dukkan su ɗaya ne a wajensa, domin fatan sa Allah ya bashi aljanna. Wannan shine sabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib. Allah zai shirye zuwa gare shi man yunib, wanda zai mayar da lamarinsa ga Allah, ya koma ga Allah, to Allah zai shirye da shi. Allah ya ce wa ma tafarraqu, al'umma fa basu rarraba ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da ilimi ya zo musu, baghyan bainahum, saboda zalunci da wuce iyaka a tsakaninsu. Kullun haka mutane, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikeena munfakina hatta ta'tahul bayna, ko wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. A hade ake, in gaskiya ta zo sai a rarrabu. Da ana cewa ai da mutane suna zaman lafiya, sai da aka zo aka ce ayi kaza aka raba kawunan mutane, aka zo da sabon, a'a da din an bar mutane da yawa ba su san meye hakikanin lamarin ba, wasu an yi musu rufa-rufa, wasu ba su san makan abin ba, wasu sun kaza, wasu kaza, sai aka zo aka ce a'a ba a yin kaza sai kaza, a'a ba a yin kaza sai kaza. Ta ce to gashi wannan fa abinda muka saba yi tun shekaru aru an zo an ce ba daidai ba, to yanzu ya za a yi? Ya za a yi? sai a bari mana, tunda ba addini ba. Wannan shine yanzu ana zancen sadakan mutuwa 3, 7, 40, waye yankan mutuwa, waye ba ana duk wannan ana abin nan ba. Ba mutane da ba duk a haɗe ake ba. Da zarar mutum ya mutu gari guda gaba ɗaya an yi ittifaki za a yi sadakan 3, an yi ittifaki za a yi na 7, an yi ittifaki za a yi na 40, an yi ittifaki za a yi na shekara, sannan daga nan kuma an tsaya. Amma da aka zo aka fara karatu, illa min ba'di ma ja'atuhumul ilmu kenan, ilimi ya zo aka ce mutane in za ku yi mamaci sadaka ga yadda sunna ta ce, in za ka yi addu'a ga yadda sunna ta ce. Ce ashe abin haka ne, to ni yanzu daga yau na koma ga sunna din, ashe ma ana annabin ya fi sauki kuma ga lada. Wani ya ce to yanzu duk shekarun nan da muke yanzu iyayenmu kenan ka ce mun su jahilai kenan. Ba mu ce iyayenka jahilai ba, su sun tafi, ka bar su da aikin su, Allah ya gafarta musu, amma mu bayan mun gane cewa kuskure ne mu bi su, wannan ba daidai bane. Wannan ita ce magana. Illa min ba'di ma ja'ahumul ilm. Shine Sheikh Gumi rahimahullah yake cewa in kaji mutane sun yi shiru suna tafiya, yace suna kan bata ne. Amma wani yace a'a ya akai haka, to akwai wanda ya gane gaskiya. Don a ciro gaskiyar, masu so su bita, masu ki kuma su tsaya.
illa min ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum walaula kalimatun sabaqat min rabbik in ba don wata kalma da ta riga ta tabbata daga ubangijinka Allah ba ila ajalin musamma na cewa zuwa lokacin abun ambatowa ma'ana za a jinkirta azaba daga waɗanda suka cancanci azaba har zuwa lokacin da za a tashin kiyama a saka musu ai la qudiya bainahum ai da an gama da su da an yi hukunci Allah ya ce wa innal ladina urithul kitaba kuma lalle waɗanda aka gadar musu da littafin min ba'dihim baicin wa'ancan da suka gabata lafi shakki minhum rib suna cikin kokonto suna cikin shakku wato daga wa'anda suka bi su wa'anda suka dawo daga baya suka gaji littafin suna cikin kokonto suna cikin shakku wasu suna hanawa wasu suna yadda suna bi Allah ya ce falidhalika fad'u saboda wannan halin da aka shiga saboda wannan rarrabuwa da ake yi shakku da ake yi kai kira zuwa ga Allah don a gane gaskiyar fadu'un nasa kafatan ila iqamati din ka kira mutane gaba ɗaya don su zo su tsaye da addinin Allah a yayewa wato bata zani har a gane cewa ita bata ce fastaqim kama umirt sai kai ka miƙe kamar yadda aka umarce ka kai kira zuwa ga Allah kamar yadda Allah ya umarce ka fasda bima tu'mar kenan fastaqim kama umirt ka tsaya akan tafarkin Allah kamar yadda aka umarce ka wala tattabi ahwahum da dai kada ka bi son zuciyarsu wa qul ka ce amantu bima anzalallahu min kitab ni na yi imani da abinda Allah ya saukar na daga littafan da suka wuce da na yanzu din ni na yi imani bani yanda da wani in rusa wani dukkan su na yi imani da su na'am kuma yace ka ce da su wa umirtu li a'dila bainakum kuma an umurce ni ma'ana Allah ya umurce ni da in yi adalci a tsakaninku in kira ku zuwa kalma guda don ku zama daidai a karkashin dokar Allah Allahu rabbuna wa rabbukum Allah shine ubangijinmu mahaliccinmu kuma shine mahalicinku lana a'maluna wa lakum a'malukum mu aikin mu gare mu ku kuma aikin ku gare ku mu da muka ce mun yi imani da Allah mu tsaya kan aikin mu ku da kuka ce ba ku imani da Allah ba ku tsaya kan aikin ku la hujjata bainana wa bainakum ai babu wata hujja tsakanin mu ma'ana babu husuma babu mujadala babu jayayya kai kace ka yadda da wannan har ka mutu ba za ka bari ba to ni kuma nace na yadda da wannan har in mutu ba zan bari ba har duk da haka kuma kana son mu zauna mu tattauna me amfanin sa ai ana tattaunawa ne don a gane gaskiya to kai kai ce ko zaka mutu ba zaka bari ba kenan duk hujjan da ka gani ba zaka bari ba ni kuma na yadda da nawa ko zan mutu ba zan bari ba to me amfanin tattaunawa shine la hujjata bainana wa bainakum amma ka sani Allahu yajma'u bainana Allah zai tara tsakanin mu don tashin kiyama don sakayya wa ilaihil masir kuma zuwa ga Allah ne dukkan makoman mu Allah ya mana kyakkyawan makoma ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya ƴan uwa suna bukatan addu'o'i game da bukatunsu da mu da su Allah ya hada mu cikin biyan bukatunmu Allah ka yassare mana lamurranmu Allah ka gafarta mana Allah ka bude mana hanyar samu Allah ka saukar da nauyin bashi akan mu Allah ka gyara zakatanmu Allah ka sa mu zamanto bayinka masu ikhlasi a boye da bayyane ya Allah ka sa muna jin tsoron ka fiye da dukkan halittu ya Allah ya Allah kada ka sa arziki mu a hannun bayinka ya Allah ya Allah kada ka sa mu zama muna bukatan wani wanda bai ya bukatan mu ya Allah ka wadatar da mu daga dukkan wanda bai ya bukatan mu ya Allah duk masoyan mu ka nuna musu alkhairi a inda suke rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin